ba wanda zamu je mu ce wai taimake mu dan saboda wannan operation dan saboda Allah ya gama taimakon mu akai wallahi ban taba rasa abin da za a yi wani abin ba ko a bani ko kar a bani sai Allah ya turo mu wani abu na samu ni babban dan kasuwa ne ina juye sama da billion a hannuna wanda ni nake juyata ni dai wannan aiki da nake domin Allah nake yin sa ka gane dan Allah muke ne haka ba za mu iya saiwa wani wai dole sai ya taimake mu a aikin nan ba duk mutumin da yaga abin da muke ya dace a taimake mu tunda akwai mutane da yawa a karkashin na wanda ni ne cin su ni ne shan su ni ne rashin lafiyar ƴaƴan su sun sai da ransu sun zo gindina dole na dauki nauyin sa kaga dole duk wanda ya zo gindin ka ya zauna dole ka dauki nauyin sa kuma Allah bai taba hana ni ina kasuwanci ni babban dan kasuwa ne ina juye sama da billion a hannuna wanda ni nake juyata ka gane abin da ke nufi haka ina cikin rufin asiri in mutum ya taimake ni za mu mai godiya in bai taimake ni ba wanda za mu tambaya gaskiya ba wanda za mu je mu ce wai taimake mu dan saboda wannan operation dan saboda Allah ya gama taimakon mu akai wallahi ban taba rasa abin da za a yi wani abin ba ko a bani ko kar a bani sai Allah ya turo mu wani abu na samu dan haka ga Allah yana tare da ni yaushe haka je kan wani dan haka wannan wani taimako da wani ba wanda ya sai dauki wannan operation din wani operation da kake gani wallahi ba wanda ya sai dauki nasa sai Allah saboda aiki ne fa kullum fa sai an yi in muka fara aikin nan kowane step za mu tafi ba wai ya boce sai muke aikin mu ba kuma kowane ka duba tsadar mai ka duba nauyin mutane ka duba kaza amma wallahi ba a taba rasa yanda za a yi ba saboda Allah ya san tsakanin mu da Allah muke yi muna yi da dan mutunci al'umma ba dan wani san ra'ayin mu ko dan wani a taimake mu ko dan wani abu na ku duniya ba dan babu wanda sai biya karanka ai kaga wannan sai da ranmu muke yi duk wanda ganshi a wannan sabgar ba zancen kuɗi bane ka sai da ranka ne dan ka taimaki al'umma to Allah kuma ya ga zuciyarka da gaske kake yi sai shi kuma ya tallafa maka yanda baka taba samun matsala ba dan haka wannan hidimar da ake yi wallahi ban taba rasa abin da zan yi wannan hidimar ba dan haka sai dai mu ce godiya amma wannan masu hannu shine kake magana duk wanda ya kawo taimako ne ya ji dadin abin da muke masa wannan ko ba za mu yi ba taimakon me ko a yara ya ba wa yanda suke gindina in yana ganin dafa karfa bai ce a ba wannan al'amuran ba wa yara aka raba musu za su ji dadin karfin gwiwa su ma sun san mutanen da ake musu aiki a area suna jin dadin abin da ake amma babu wanda muka sa dole sai ya taimake mu kuma ba za mu taba sa ba har abada yawa mun kashe guda shida ne mun kashe guda shida saboda dama ta hosu da suka yi sun rabu guda takwas sun yi nan akwai yan nan area sun yi wani waje ko su uku mutum uku haka sun tafi su takwas kuma sun yi nan dama gaba ɗayan su mutum 11 ne to a cikin mutum takwas ne muka ci karo da su yanzu a cikin biskotin su akwai wanda aka iya ganewa a ai mun dauko wanda suka kama su wanda suka daddauke su gari uku suka zo nan zuwa da suka yi sun je area uku sun dauki mutane nan sun dauki mutum hudu nan sun dauki mutum daya nan sun dauki mutum daya duka mun taro su yanzu duk sun gane su yanzu daya yana mai ce mun wannan shi ta dukana da itace wannan wace da ya duka shi da gindin bindiga har yanzu nan din sai yana ciwo gurin da take shi da gindin bindiga dan haka mutane da muka dauko sun gane su akwai wayoyi da suka debo a na mutane a wajaje mun dauko su mutane sun ga wayoyin su akwai kudi da aka bayar na ransom mun karbo 4.5 million an 80 ma ka gane kusan almost 5 million mun karbo a hannun su ga sunan duka na kawo su za a na tattaro mutane na ce lalle a zo a ba kowa kudin sa da aka karba masa kudin sa kowa faɗa abin da aka karba a biya shi masu waya kowa dauki kayan sa kaga za su rage musu radadi dan haka sun gane mutanen su da suka musu aiki dan an bude musu fuskar su sun gani kowa ya ce wannan su ne kowa ya gane wanda suka dauke su